Abdalla da Amina daga kuto girma ya cike. Ƙarshen girma na saman sama Sayyidi Abdalla da Amina daga kuto girma ya tike. Ƙarshen girma na saman sama Sayyidi Abdalla da Amina daga kuto girma ya cike. Dukkan aikin da na yunkura wallahi sai na sanya Ubangiji. Roƙonka nake Allah buwayi ina so kai mini agaji. Wani saƙo ne da na zo da shi zan faɗa zan so kowa ya ji. Allahu ka sa maganar idan an fito kowa kuma ya rike. Ƙarshen girma na saman sama Sayyidi Abdalla da Amina daga kuto girma ya tike. Salati Allah ba iyaka gurin arabi farkon faɗi. Ma'ana dai annabi mai gidan kaunatin Adam har mahadi. To ka sami duk ahalinsa baki ɗaya ƙarshen daɗin faɗi. In ina ta zabar 'ya'yan batula gaba ɗaya sai na tuna jiki. Assalamu alaiki Fadima gani na zo gunki uwar duka. Gani na ɗauko wasu baituka zan waka kanninki na me maka. Ki amince min in warware sharrukan da suke kulli duka. Dan a ƙara sanin lallai iyayen ma'aiki su mafaka suke. Ƙarshen girma na saman sama Sayyidi Abdalla da Amina daga kuto girma ya tike. Barzo a badar gwarzon Uhud ya Imam Ali Doga tambura. Kaji awwaluhu man amana mumini ne tun ran kirkira. To ashe kwa Imam Ali warware matsayin ka kwarai ya gagara. Shi yasa kullum fa nake faɗin Ali ne inuwa can zan fake. To sahabbai Allah ya faɗi darajar ku daban take mun sani. Radiyallahu anhu kwarai da nagartattun ciki daiki ne. Yan cikin tauba da munafiqun dole za su yi mummunan gani. To ashe jimla a cikin yabo ko aibatawa to hauka yake. Ƙarshen girma na saman sama Sayyidi Abdalla da Amina daga kuto girma ya tike. To wani yayi lallai kun sani ya cikar darajar manzo take. Shehana Ahmad lallai ɗariƙa a nan hanyar sira take. Jiyali ɗan kuma da fodiyo mai jihadin manzo sak yake. Shi ko barhama gausin zamani da ya zo zikiri nuni yake. Gaba dai sarkin gida Abdul Jabbar Alkabari. Duniya dukkan mai hankali ya san izala kai mata kabari. Shi yasa suka shiryo yaudara suna ta yadawa a cikin gari. Maganar zagi a gurin ma'aiki fa duk an san ƙarya suke. Ƙarshen girma na saman sama Sayyidi Abdalla da Amina daga kuto girma ya tike. Biyo na muje gun mai gidan shabbabu mai miko gaisuwa. Alfazazi sanadin ka ne tafiyar mu a yau ta yi kabuwa. Gashi man Abdalla ya zama bango ko in ce innuwa. Shine ke koyan ilimi dan akan manzo kar na sake. Sakon Malam Abdalla ne yau zana isarwa duniya. Magana ta iyayen annabi in kana a duhu kai tambaya. Dan na ga hakika al'ummar duniya wasu sun tako kaya. Sun aya mugun fassara ga mataccen hadisi sun rike. Ƙarshen girma na saman sama Sayyidi Abdalla da Amina daga kuto girma ya tike. Ya faru mu dau maganar hadisin da sun karga hujjar su to. Hadisin inna abi wa abaka finnar shi suka ambato. Sannan sa aza shi ta Sayyidi Abdalla siyo mugun zato. To hadisin ƙarya ne kawai na faɗa ga hujja na rike. Muslim shi ne ya rawaici wannan hadisin zo ka ji ya yake. Wani ne ya zo ya ce wa manzo ina baba na wai yake. Sai annabi ya ce mai yana can wuta na san dukun rike. To sai mutumin nan dai ya juya a rai jin ba daɗi yake. Ƙarshen girma na saman sama Sayyidi Abdalla da Amina daga kuto girma ya tike. Sai annabi ya ce mai ya dawo batu na hadisin dai muke. Sai ya ce babanka da nawa ai duk makomar ma daya ai take. Wannan ita ce hujjar da dukkan mutanen banzan sun rike. To ai aya ta tabbatar da hadisin nan ƙarya yake.
ya so su kafirta ake ku sani ma to wallahi wannan hadisin zallar kage ne. Ƙarshen girma na saman sama sayyidi Abdullah da Amina daga kuto girma ya tike. Sannan ayar gada tai karo da hadisin zo ka jiya take. Allahu ya ce ba zan azabtar ba sai na aiko an sake. Sayyidi Abdullah da Amina wannan manzo to za su rike. Tun anan ma duk mai hankali za ya gane hadisin ya yake. Kansa da Amina ayar a cikin tauba take bari dai na faɗo ina tuna ita ce magana linnabi har zuwa can ƙarshen magana ita ce hujjar su ga Amina mu ko duk mun san ƙarya suke. Ƙarshen girma na saman sama sayyidi Abdullah da Amina daga kuto girma ya tike. Wannan ayar ta yi magana kan waɗanda rasuli ya zo musu ya ce su ba Allah sun kaki har ta kai su suke yi mai musu. Ƙarshe ayar matai misali akan wani tokar kai musu annabi Ibrahim shi da babansa ai maganar ayar take. Baban Ibrahim ya sani lallai dan saman zo yake kullum kuma ƙara kira yake a gare shi ya zo kar ya sake amma sai shi ko ya bijire har saka mai dokoki yake daga nan ne Allah ya yana roƙon rahama dan ya sake. Ƙarshen girma na saman sama sayyidi Abdullah da Amina daga kuto girma ya tike. Na san ko me za mu faɗi yan asarar ba sa ga musuwa inda shedan yayo alƙawar sai ya sa sun bar inuwa amma dole dai za mu faɗi don gudun wani karye makuwa da biyewa 'ya'yan ƙungiya masu kama hadisi sun rike. Sai da Amina sama koma tawa a can take inda kasa Abdullahi samin iyaye na rogo nake malamai na Allah duka sa na sani su ma bida suke inda abu ɗalibi ya makwanci ka sani da dangi so nake su ko wanda suke yin magana mara kyau su ma rogo nake inda kasa sai da Amina kan raba su da gun haka so nake har waɗanda suka haifo su ma karka bar su je rogo nake ya ji daɗin maganar to haɗa shi da su fata nake tunda su duk dai na tabbata gun ma'aiki ai makiya suke kwashe rahamar ka gaba ɗaya ko da yaushe su zama wahala suke. Ƙarshen girma na saman sama sayyidi Abdullah da Amina daga kuto girma ya tike. Ƙara salati rabbi Allah gurin manzo mai duniya ka saka da batula Fadima ma asuma na sharifiya har da duk ahalinta gaba ɗaya hanyar shirya sa da masu aƙidar ransu kullum akan manzo fansa yake. Me kasidar na san kun sani dan Bashir ne mai san annabi wanda kullum ka iya kuskure gashi ya yau tarin zunubi. Yan uwa na kuro kan gafara dan cikar darajar al'arabi fata na da ni da ku duka inuwar manzo dumu fage. Ƙarshen girma na saman sama sayyidi Abdullah da Amina daga kuto girma ya tike. Sama sayyidi Abdullah da Amina daga kuto girma ya tike. Ƙarshen girma na saman sama sayyidi Abdullah da Amina daga kuto girma ya tike. Ƙarshen